Illar ƙarya a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Wannan shiri zai kawo muku manya-manyan wasu illoli da ƙarya kan jawo a cikin dukkanin wasu al'amura da maganganu da ayyukanmu. Muna fata ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi lakin ɗin wannan bidiyo. Wa'inda kuma sun riga sun subscribing da Allah su yi mana sharing ɗinsu da lakin. Shi ne hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da binciko wasu manya-manyan abubuwa wanda ya kamata mu sani domin gyara mu'amalanmu da zamantakewanmu da kowa da kowa a rayuwarmu. Ita dai ƙarya, idan ka kasance duk abin da za ka faɗa kana yin ƙarya, wajen ba da labari ne sai ka zuba ƙarya a ciki, wanda har hakan mutane za su iya gano cewar ka yi ƙarya. Sannan wajen aiwatar da wani abu wanda shi ma akan saka ƙarya a ciki, akwai ƙaryar da za ka yi ta matsayi ma wanda kai baka kai matsayin ba, amma ka yi wani abu don ka nuna kai matsayinka ne. Kai hasali ma akwai inda suke ƙarya cewar iyayensu ma ba iyayensu ba ne, musamman matasanmu wanda suke so su burge wasu 'yan mata 'ya'yan manya, ko kuma wasu abokansu 'ya'yan manya, ko kuma wasu makamanta da irin wa'innan. Galibin mutanenmu ana yin ƙarya, wai sai ka ji mutum ya ce ai rayuwar nan dole sai da fakijin, ba za ka fito komai ka bayyana ba. Ai ba illa ba ne, ka fito ka nuna ko kai wane ne a rayuwa. Wani can yana can gefe yana kallon abubuwan da kake yi, matuƙar yana yabawa da hankalinka zai iya taimakonka a rayuwa ta hanyar ma da baka tunani ba. Amma ka kasance komai za ka faɗa ƙarya, komai za ka aiwatar ƙarya, ka yi matsayin da kai ka san baka kai wannan matsayin ba, to duka wannan ƙarya ne a rayuwa. Sannan kuma ka sani cewa duk wanda ka kasance kana yi wa ƙarya, to daga lokacin da ya gano cewa abubuwan da kake gaya masa ƙarya ne, ba fa zai sake amincewa da kai ba, domin akwai lokacin da za ka buƙaci ya gaya maka gaskiya, ba za ka taɓa samun yardarsa ba, ba zai taɓa yarda da kai cewar gaskiya kake gaya masa ba. Kullum zai dinga ɗauka maganganunka dukansu na ƙarya ne, domin daman ita ka saba masa a rayuwa. Kun ga kenan wannan babbar illa ce ga zamantakewarmu da mu'amalarmu da sauran mutane. Don haka ya kamata mu canza daga yau, mu zama mun rage, mun daina yin ƙarya a rayuwarmu. Dainawa lokaci guda yana da kyau, amma zai ba wasu wahala gaskiya, ba za su iya ba. Muna fata za ku danna mana alamar subscribing a wannan channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sunana Aminu Zakariya. Mun gode.